juna na nuna dan dolo a wani film din amma a gidan ba da mafi ana ce mun yayi dan kwambo to a kafta katarere to me kallan kirkiran da makin banda kudin makao da ho ma gama ne fitta zarde arna ba ne hankali ba ko mace kashi ya san ai in ka ga na daya to san fote ka gani in ka ga na biyu to an fara nuna maka farkon film ne ai yanzu na uku shine film din ka fito ka ga jama'a su ganka shine magana ina wani ya gajiya ya hakuri ya girma me kuka ci yau doya ko Madina dan yan sanda ne suke nema kike bana nan saboda ina tunanin ko Alhaji ne ya turo masoya masu kallo maza da mata a ci gaba da kallon gidan ba da masi a arewa 24 dan Alhamis karfe 8 Lahadi kuma karfe 9 idan aka je aka canje wayannan nawa kenan ana canza su dai 470 zuwa 500 to in aka buga a dunkula a naira nawa za su bada ko kuma ku soke manhajar arewa 24 on demand a duk inda kuke a fadin duniya anti Hauwa ta amince da auren mu idan kuma mutun ya sake bai kalli na uku nan ba shi kada she dan imatsa ka san she dan munafiki ne dan Allah da ina ina ma da la la halu ba malici sai Allah wala ma abu dai baba abu ba ta mai laki da gaskiya sai Allah yakin ka zai ga ya maka in baka kalli na uku ba za ka sha labari a gon mutanen duniya gidan ba da masi zango na uku zai zo muku a ranar Alhamis 1 ga watan Afrilu